Masu kallon mu barkanmu da haka, barkanmu da sake sauraro da ku a cikin shirin na ina mahita wanda ni Siraje Garba daga Maradi Jamhuriyar Niger zan gabatar muku, inda a yau shirin zai tattauna ne a game da sha'anin harkar ilimi na karatun boko, inda shirin ya kawo mu a makarantar EPS Ishak. Za mu tattauna da Director General na wannan ne makaranta ta EPS Ishak cewa da Malam Abdulsalam Tari. Malam Abdulsalam, barka da haka. Barka ka dai. Kamar yadda muka ambata muku cewa da za mu tattauna a game da sha'anin ilimi, amma na ayyuka wanda ake gudanar da su, cewa da ayyukan hannu. Makarantar ku tana ɗaya daga cikin makarantun da ke ba da horo a wannan fanni. Shin za mu iya sanin dalilin da yasa aka kirkira wannan makaranta, kuma daga wannan lokaci zuwa yanzu wani irin sakamako aka samu a cikin ta? Assalamu alaikum madalla. Mu dai lakon mun samu da muka wata nan da shekara 6. Wato abinda muke yi cikin galakon tamu shine muna koya ma mata da maza aikin hannu. Bangaren mata wato muna koya musu harkar zaman gida, harkar tsarin gida, harkar tsafta gida, harkar tsaftar jiki gaba ɗaya, ita da yaranta gaba ɗaya, harkar tsaftar kaya, harkar abinci, harkar saƙa, harkar ɗinki. Wannan fannin aiki hannu ne wanda in suka iya shi da sun ita abinci, wannan garanti ne. Sai muna kuma koya musu fasahohi da yawa, haka zaman taro, kamar haka zama cikin group, haka cikin ONG ko wani proje ya za su sun shiga, shi ma wannan muna koya musu shi. Sai fanni akwai fannin maza, su ma fannin maza muna koya musu hikima ta lahiyar jiki, motsa jiki, ta abin da wasa na motsa jiki muna koya musu shi. Kuma muna koya musu ma fannin ilimin kuma ya ake zo a koya aiki cikin lycée ko cikin college, wannan duka muna yi. Sashen wato aikin da muke yi, akwai mun dan kara mun daga niveau superior, aji na gaba, nan ma muna animation, muna education physique, kuma muna économie familiale et sociale. To cikin lakwanin mun kafa wani tsari, kuma akwai wani kungiya da muka ware da waje, kuma inda muke yin harkar élevage, harkar agriculture, harkar environnement, da harkar kasuwancin so economy, kuma da génie rural. Nan ma mun bada bangare muna ta yi, Allah da sai dai muna ganin, kuma muna jira mutane su zo mu ci gaba da aikin nan. Wato tun da kawo lakwal har zuwa yanzu mun samu kamar aji 3 wanda suka jaraba suka yi examen ɗinsu. Mun yi na farin duka wanda muka yi kowa da kowa sun samu sun wuce, Allah da muke muna godiya. Na biyu mun kai mutane cikinsu, amma akwai mace 2 ba samu ba. Na 3 da muka yi na bana mun kare shi lafiya lau, kuma kowa da kowa ya samu ya wuce, shi na kashe ma 100%. Kaji a takaici Kamar nasarar da muka samu da tun da kwada har zuwa yanzu, kaji abin da muka samu. To kamar shi wannan ne diploma da kuka yi magana cewa da su sun samu, shin wace irin dama suke da shi, wadda ko kuma wace irin gajiya ce za su ci game da wannan diploma da suka samu? To shi wannan diploma idan an kare wani lakunta mu, na ɗaya ana iya a zo a je a koya tun daga sai AG har zuwa lycée, wannan duka mun koya musu wannan aikin ba matsala. Na biyu akwai enseignement professionnel et technique, inda ake koyo aiki na hannun tsantsa, wato ga sunan nan kusan wazirfa suke, su ma kuma suna ɗaukar mutanen mu, kuma dama su ne manyan kenan, ba mu da tsawon wannan. Kaji ko sai ONG misali, bara akwai tun suka yi maka mun kare karatun ku, sun ba su diploma, sun samu diploma, ku ba mu mutum kaza ciki, kaga mun ɗauka ba su wannan cigaban ne. Proje suna tambaya haka a ba su mutane za su animation. Kenan za a iya cewa da kamar kuna da hulɗa da wasu ƙungiyoyi kamar yawwa, ka gane kenan. Kaga cikin wannan hulɗa tamu, kaga akwai ONG da muke harka da su, muna harka da proje, kuma akwai manyan muna harka da kamar wajen dress ta nan Maradi dress,
kuma muna harka yawa kuma muna harka da direct su wannan director nan su ne manyan wakilan a nan wakilai da kamar manyan kamar mai saman gan su ne manyan a nan Maradi kun shi yadda muke. To kamar na shi kun bayyana dukkanin wasu bangarori da irin nasarar da aka samu da hulɗar da aka ake shin menene bambancin shi wannan ne diplom na wannan makarantu masu zaman kansu da kuma makarantu na gwamnati? Mu ba zaman kanmu da masu gwamnati mu hanyar mu muka dauka ɗaya ce muka dauka mun dauki hanya ta mu koya musu aiki ka gane ko ba a zo a tai ba a je a yi ta dogon karatu a to a zamana gida a'a mu so muke kai lokaci kaɗan kuma da ka haito ma aikin kai na ga hannu kana haitowa kai ko kana gida zan kai ka misali ya mace wadda ta zo ta iya saƙa ta iya ɗinki ka gane ko ta iya zaman gida an kwan zaman gida take yin shi tsafta gida lahiyar yara lahiyar mijinta to ai zan ci ya kare ai ba sai ka ji ka daga gida ma abin ta samu kenan ka ga yanzu daga yadda suke da in suka zo gida ka ji ko su yi ɗinki ko su yi saƙa ka gane ko in sun tila kula aikin gwamnati su koya musu aiki can a biya su kuma na gida samu ka ga bibi kenan mu kun ji bambancin mu aiki ne muka ba ƙarfi wanda kana cikin aikin kana yin shi ba ka ciyaya za ka yi ba ka zuwa ka ta hannun wani ba ka zuwa da kuranci kin riƙe kanki da ke da iyalinki kuma aikin gwamnati zama a yi ba sai lalle ka tsaye da gwamnati ba ka ba a da ka ƙara yake kawai ka nemi abinci mu kun ji da mutum da kullum take. To kamar mun san duka tahiya ba a rasa kamar ƙalubale kamar wasu matsaloli shin akwai wasu matsaloli wanda kuke ganin kamar suna muku barazana? To gaskiya mu nan dai lakwal ɗin da muka fara ta ka gane ba mu cewa muna da matsaloli akwai kankana amma muna haye su akwai kankana matsalolin da ka gane ko wani bi latin yara wani bi ka gane to su kuma mu latin mu da haka kwana ɗaya biyu ba zuwa aiki ba duka mana gane tare aiki mutum da mata sun yawa ita wadda ka ce aiki ɗaya mace da ita sai ka ɗauki fannin yawa na atare lahiyarta ka gane ko akwai nasu zama na mata da suke akwai ɗaukar juna biyu akwai aihuwa akwai balaguro to dole abu da sai mu aiki da shi duk abin zuwan nan mu ke ɗaukar lokacin ba ki je ki kare lokacin nan in ki da kuma cikin da aikin mu nan fa na ga maka idan ka samu kwaɗe kwanin baka ɗan ka zo sai ka kama abin da ka bari sai ka raka fashi nan ta ya nan mu ci gaba haka muke aiki wannan ba mu da matsala ko da bisa wannan fannin. To ya fannin abin da ya shayi harkan malamai mun san kamar duk wasu makarantu za ka ga akwai ƙwararrun malamai kuma ana garwaya kamar da idanun sani wanda wani lokacin kamar shi ke sa ana samun cikas. Wannan haka ne to za faɗa maka munan wurin kaji ko wato kamar ana zama entreprise ita ko in za ka ta ba kayan sa rai da kasa sa rai cikin haraka ka gane to zan sha lalace kaji ko na ɗaya ka rike biyan ma'aikata da lokacin ka biya su in ba ka biyan ma'aikata to aiki ka ba za ko ina in ma'aikaci ya rugo da gudu da wani bukatun shi gidana a kaza ko ai kaza in da hali to kamata ya maka shiga cikin aida kai ka gane ko in lokaci wata yi ka biya malami in ka zama lahiya ɗalibi in ya zo ka sa shi bisa hanya ta kirki kuma ka yi tsaye bakin nan ka tsaya don haka nan malamai ba da matsalar malamai kuma ba da matsala da su ko ɗaya yana da malamai isasshe kuma malamai duk kowane lokaci in sun ƙara aiki su kana ƙara aiki malam saraji ina ci ga hakinka babban abin da ke ga matsalar mu kenan ka biyan malami ka gane ko kuma ka wanda ya baka sanya to ne wajen wannan ba ni yarda ni malamin makaranta ne ba ni yarda aikin ka zo kai aikin ka ƙari in sallame ka mu sallame juna kuma yi godiya mu har shi da yake aiki. Menene gurin ita wannan makaranta yawwa malam saraji abin da muke so kuma na labari mai daɗi ga mutane ga uwaye ga mazaje kaya ne wato malaman da muka koya masu kahita suka taimaka cikin daji muna da su a kasar dosu muna so kasar tilaberi muna so kasar difa kai muna samun labari da su mai daɗi saboda ana cewa aikinsu gaskiya su rika su kuma sun yi aikinsu za a ce wannan kamar abun alfahari mu gare mu godiya muna shin daɗi ko da a zo a ce mu wani kaza ya yi kaza kai tsaman ba ka ɗin da ya tarihi na akwai wata malama tana alit ita ce ta harkar lafiyar ta bari ita abin da ke kawai tana koya mutane abinci alabi ta ce lafiyar ba ta koya ta ce abin da ke samu
ya hina mushi lafiya na ce to Allah ƙari ya Maryam tun ta Maryama na ce Allah ƙari ya Allah baki sa kuma ka ci gaba kenan muna so miki ka gane ko da an ƙari aiki a kama shi a ita kasa ci gaba. Wannan jan kokari da kuke jin labarin mai daɗi wanda ɗalibai ake kawo muku labarai na ɗaliban a wasu yankuna, shin menene ya ba ku nasarar samun wannan ne? Kamar akwai wata hikima ce? Ba hikima ce ba nasaraji. Karatu ne muke manyan mu na yana sun ce ko ga abin zafi mun ce mun yarda an ba mu program shi muke aiki mun kira malamin ci ga abin zaka yi mu kuma su ɗaliban muna aikin su bisa hanyar demokarasi da abin zamu sai mun kira wakilin su delege ga abin zamu da ku je ku ce musu abu kaza ku je ku ce abu kaza ku je ku ce abu kaza muke so su da mu da su akwai magana kan akwai dialogue kenan kaga ba matsala kaji ko duk abu ne taso kuma sai zamu samu gyara shi tsakanin kun gane ko kenan aiki ne muke yi da bisa program kun babu wasa saboda in naga wasa cikin aiki kiyawa nake ta nake bin raba da haka muke samu cikin nasara kuma sai godiya sarashi. Menene kiran ko ga ainihin su ɗaliban da kuma malaman makarantun bokon ganin cewa da an haɗa ƙarfi an gudanar da abubuwan da za a cin riba? Malamai ina musu godiya saboda duk malaman da ke nan garin ba wasa ka gane ba su wasa ake kawai suke su ɗalibai lalle ina kaji hankalin su komi in kai hakuri ka ci amfanin su muna musu matsa musu kwarai amma riba ka ganta gata ka hito a zo a ce ka yi aikin ka da daɗi da haka ne muke matsa musu su ɗauki hakuri su kuma mazan su da uwaye masu sa kuɗin lakon su yi ta hakuri a yi da biya in an ƙare bayan ba sai daɗi ka ji kan nake musu a yi ta hakuri yi ta yi gaba ɗaya Allah ka mu gaba Allah taimake mu gaba daya. Masha Allah mun gode duka nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na ina mahita na tashar talabijin Hausa 7 wanda ni Siraji Garba na shirya na gabatar inda nan zan ce muku a ci gaba da kallon shirin talabijin na Hausa 7 tauraron